jakada Allah dai ya saka in ka samu shahada ke da mun yaba ka zo mu baka ina zafa ba jini gida gida abun kauna mu ne gida gida mai kishin mu ne gida gida shira da giya ɗaya gida gida gadi sina gida gida gadi sina gida gida san bawal gida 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 ga girba suna gida gida heli zubo suna gida gida ganan andubun gida gida ga kilbori suna gida gida bori bi suna gida gida fafi yau suna gida gida kula suna fadin gida gida sagaw suna fadin gida gida dango na fadin gida gida kangira na fadin gida gida adamu abu da bene ce mai ma gida gida ina sai babajin mu ne a jam'iyya NNDP muka bi da farar aniyala ya rike mu kawai kai ne muka so jama'ar tsaki na shirya kasar giya da dumun gamsu da kai gida gida Nazifa baji mu je a jam'iyyar NNDP muka bi farar aniyala ya rike mu kawai kai ne muka so jama'ar tsaki na shirya kasar giya da duk mun gamsu da kai gida gida salatin manzo dan amina wanda shi koyi muka yi gida gida abunka da zamani idan ta zo akwai canjin yanayi Gida gida. ra'ayi riga ku ci dankali gidan mu ko doya muka yi gida gida domin Habibullah angon Aisha ayyiri gida gida wakar mun yi yaban da zai uban gidan mu ka fi dari Gida gida. ila bi aniya ta bi shi wanda ya ce ba haka ba gida gida